ƙwaya biyu da application ɗaya. Wani lokacin za ga mutum yana so ya amfani da WhatsApp guda biyu, sai ga ya installing ɗin wancan ya installing ɗin wancan. Amma wannan hanyar da ku bi da application ɗaya na WhatsApp za ku iya buɗe WhatsApp kala-kala. Farko za ka shiga WhatsApp application ɗin WhatsApp ɗinka kamar haka. Ai kun san WhatsApp ma gashi nan. Za ka shiga application ɗin WhatsApp ɗinka, sai ka kunna data dama. Wannan jira yana loading. Yauwa bayan ya gama ga wata ɗan alama can wanda za ka kamar ɗan mutum da plus a gefensa. Gashi nan. To nan za ka taɓa, za ka danna. Sai ka ƙure idonka sosai ga wata F plus can a saman nan gurin. Ga ta nan wata F plus, sai ka taɓa ta. Ga ta nan sai ka danna OK. Bayan ka danna OK sai ka ɗan jira. Kamar za ka ga kamar WhatsApp ɗin naka ya wannan ya goge, amma ai ba gogewa yayi ba. Bayan ya gama gashi nan sai ka zaɓi yaren da kake so. Mu da English za mu yi aiki. Sai ka danna arrow ɗin nan, sai ka danna agree and continue. Ga ta nan a can ƙasa. Sai ka sa lambar wayarka, dama kun iya register. In kuka duba bidiyon mu na baya na yadda ake yin register da WhatsApp. Sai anjima da Allah ku manta ku yi subscribe, sannan ku yi share, ku yi comment kuma, inda mai tambaya.